turan kai daɗe ni zan tafi amma daga ƙarshe ina so ka ja wa ɗanka kunne Faruk ya jajirce kar ya yadda mu haɗu da shi don wallahi sai na kama shi. Hello? Ban gane ba. Kana da lokaci mu haɗu yanzu ko ku kai ka gaya mini inda kake yanzu? Akwai wani ya mun magana so ina ganin mun fita za mu je mu same shi a inda ya ce mu same shi ko? Okay sir, okay. A ina ne wajen? Wani restaurant ne. Ga ma address ɗin ya turo mun ko ka gane? Na san wajen sa. Ok to shikenan. Yanzu za mu tafi mu ajiye shi officer a office in ya so sai mu wuce daga can. Dad lafiya? Kai ne ko? Na yi me? Kai ne ka kashe yarinyar da aka tsinci gawarta a hotel yanzu? Har an gano? Ba kai ne ba kai bane ko? Ba kai bane. Ba ni bane. Ya za ka fita? Baka sanar da ni komai ba. Baka nuna min amincewarka ko rashin amincewarka ba. Baka tambaye ni ya al'amarin ya kasance ba. Ai da na san ka ba za ka taɓa yin abu ka ɓoye mini ba. Don ko za ka ɓoye kowa to amma ni ba za ka ɓoye mini ba. Kuma ba na buƙatar in tsaurara maka. Ina da gurin zuwa. Ya aka yi maganar nan tafta? Kenan ina tare da munafukai kusa da ni? Karfa a kashe maciji fa ba a sara kanshi ba. Tunda an ce zaki dinga zuwa kina sa hannu. Wai ta yaya ma zaki dinga zuwa kina sa hannun nan ne? Bari. Dan Allah ka bari. Kar ka sa kwalwata ta buga ko kuma jini na ya hawo. To shikenan na bari. Wai tsaya. Wai yaushe yanzu za mu ƙara haduwa. Inda da kin ga dai al'amura ba su tafi yadda aka tsara ba. Gashi jini na ya hawo ya kamata ya dan sauka. Ko malam Gali? Na ranka ya daɗe. Ba kiranka ne ba. Na yi hakan ne da na ce ko in dawo da kai cikin hayyacinka. Don na san ba hayyacinka kake ba. Wani lokaci idan mutum yana cikin tunani idan ka mishi tambaya sai ya dawo cikin hayyacinsa. Na daɗe ina gaya maka ka daina sa damuwa a cikin ranka yana damunka. Ka dinga barin zuciyarka tana yin abin da ya dace. Ka daina jayayya da ita. Yin jayayya da ita zai sa ita kanta zuciyar ka dinga sa mata damuwa kana sa wa kanka. Gaskiya ne ranka ya daɗe. Yanzu ni na san akwai abin da yake damunka. To amma na lura baka da ƙarfin gwiwar da za ka iya faɗa. Amma kaka damu ka kwantar da hankalinka. Duk lokacin da ka samu ƙarfin gwiwar da za ka iya faɗa to kofa ta a buɗe take ka gaya mun ko menene. Idan Allah ya sa ni ina da maganinta to zan maka maganinta insha Allah. Alhamdulillah tunda mun zo ni zan shiga ga wani a ciki. Ok sa, in ba za ka damu ba zan iya zuwa in je da ranka ya daɗe. Me yasa ba za ka tafi ba? Me zai hana? Ina za ka je tukunna? A dama ina so in ɗan yi wani uzuri ne yanzu zan je in dawo. Kar ka damu. In dai ba za ka kai minti nawa za ka yi? Daman ni ɗin time ɗin da zan je ba zan fi 30 minutes in je in dawo. Kwantar da hankalinka ko da ka fi 30 minutes zan iya jiran ka. Ka je ka dawo kawai. Kar ka damu. To shikenan sa. Na gode. Kai ne ko? Ni ne ranka daɗi. Kai ka kira ni a waya? Ni ne. To bismillah. Ka ce kana da hujjar da za ta tabbatar mana cewa Faruk ne ya yi kisan nan, haka ne ko? Haka ne. Yanzu ina so ka gaya min me alakar ka da shi. Ya aka yi ka san shi? Ranka daɗi abokina ne, amini na ne, sa'an nan kusan komai tare muke ni da shi. Ma'ana dai abokin cin mushenka ne kenan. Abokina ne amma ba na cin mushe ba. To amma kana taimakawa a ci aiko? Ranka daɗi gaba ɗaya baka fahimce ni ba.
ina da hujjoji da dalilai wanda za ka fahimta. Yanzu shikenan gaya min hujjojin da zan fahimta, ina sauraron ka. Na shiga rayuwarsa ne ta hanyar wani mai gidana da ya tsara min haka in shiga rayuwarsa. Shi mai gidan nawa akwai kullalliya tsakanin shi da mahaifin Faruk saboda ya kayar da shi ne a siyasa. To amma ina mahaifinsa an ce wani babban mai shari'a ne. Kuma ɗan siyasa ne. To me dalilin shiga jikin nasa da kai? Wato hanyar da na bi wajen shiga jikinsa ko wani lokaci da yake so ya fita ƙasar waje kuma baya so mahaifinsa ya sani. So ni na masa komai da komai ya je ƙasar waje har ya dawo mahaifinsa bai sani ba kuma ba tare da ya sha wata wahala da ake sha kafin a fita ba. So tun daga wannan lokacin ya nemi mu haɗu. Ni kuma na dinga ɗan jan aji daga baya dai na basa lokaci muka haɗa a wani joint da nake yawan zuwa. Wace ce wannan? Sunanta Kairat. Ina so ka gaya min mecece alaƙarka da ita ko da shi. Hello abokina. Ina bajin din nan har yanzu ina jiran ka. Ok, ina nan zuwa yanzu nan za ka gani insha Allah. Kada ka damu, ai ni ne nake son ganin ka. So take your time. Na ji daɗin haka ga nan ƙarasowa yanzu nan. Amma yana kusa ko, don ni na kagu fa mu tafi babe. Ke ta tafiya ma kike, ni gaba ɗaya wurin ne beman ba, gaba ɗaya ba na Ka san me kai kuwa? Walakanta ni fa kai Faruk a bainan mutane fa. Idan kin jawo shi to ni na ji daɗi. Saboda me to? Ba a wulakanta mutumin da yake da muhimmanci a rayuwata da ni da ke. To me na maka? Mata ne abokina, ka san komai in za a yi sai ana dan musu uzuri. To wallahi baraka ji in gaya maka Faruk sai kai nadaman abin da ka aikata a gare ni wallahi sai na rama. Ko me za ka mun? Ya hakuri. Wallahi tallahi ba zan taba kyale ka ba kuma sai na rama. Ka sa ido ka gani. Ya hakuri. Ai da ka kyale ni. Da na farfasa mata fuska da bata samu bakin da za ta yi wannan magana ba. Na san za ka iya amma ka yi hakuri. Kai ne ko? Ni ne. Welcome to my life bro. Shigowarka rayuwata tamkar wata warraka ce a gare ni. Ban taba samun mutumin da halayyata da tashi ta daidai ba sai yau. Yau ka fara gani na. Sa'annan baka taba yin wata dogon mu'amala da ni ko wani abu ba amma na yi mamaki yadda ka gane halina. Wataƙila ina da baiwan gane hakan ne, wataƙila kuma ina da baiwan gane mutanen ƙwarai. Duk da ni ba haka na kyau. Ka daina cewa kai ba na ƙwarai ba ne, ai duk mutumin ƙwarai shi yake iya gane mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. To shi kenan. Me za ka ci? Me za a yi ma'oda? Ni ba na fita sai na ji na ci na yi nag. Gaskiya na ji daɗin wannan tattaunawa, barin jikar na ɓata maka lokaci. Duk wani abu da zai taso insha Allah ko ka taɓo ni in Allah da zan zo a kan lokaci saboda mu gudanar da shi. Ba cewa za ka yi zuwa za ka yi ba, kamata a ce daga yanzu muna tare da kai kullum, kuma kai ne ya kamata a ce kullum ka kira ni ka ce min ina za mu je me kuma za mu yi. Ban gane ba. Hakan yana nufin ina maka tayi da ka zama abokina idan ka amince. To yanzu duk garin nan ranka da ɗaya babu wanda za ka mata yin abokantaka ya ce bai amince ba, wannan sai dai in ce ina godiya. Babbar tawaga ce, babbar tawaga ce, babbar tawaga, babbar tawaga. Kaga ka yi ƙoƙari a gama min printin ɗin wannan posters ɗin domin so nake yi a waye gari posters ɗin nan aka kawai an tashi an gansa sun cika gari. Kai hatta printin ɗin yaranka ba kowa nake so ya san za a yi printin ɗin ba, sai wanda muke saba yin aiki da su. In an tashi a tsakar dare za mu zo a ɗauke su, wanda za su yi aikin su za su ɗauka su je su fara aiki.
kafin zakara yake ƙiƙiriki wato asuba ta fara kawo ciki sun gama aikinsu. Ana tashi gari ya shiga rudani a kasa gane wani hali ake ciki sai mun kunna musu wutar da ba za su gane ba. Mun fara magana wannan ya kira ni. Haka kuka yi da shi kenan? Haka ne ranka daɗe. Duk wani information a kansa na sani, duk motsinsa, shiga da fitansa duk ba abin da ban sani ba. Wato Faruk ko kallon wani waje yanzu zan iya gane me yake nufi. So ina ganin ya kamata a ce yanzu an fara yin wani motsi ko? Haka ne, amma duk motsin da za a yi yanzu zai iya gano ma in har ni ɗaya nake kusa da shi. So Jabir kana nufin a samu wani kamar imposter kenan da zai ringa dan distracting din shi? Wannan shi ne zai fi, saboda duk lokacin da na faɗa ba a kansa to zai ringa tunanin ɗayan ne. Shi yasa nake ƙaunar ka Jabir, domin ƙwaƙwalwarka tana ja. Haka ne, amma Kairat. Yes sir. I have a mission for you. Kairat kuma? Kwarai kuwa. Ko ba zan iya bane? Ko mai taɓin hankali idan ya ji an ce Kairat, ai ya san duk abin da aka ce ki za ki iya. To amma me yasa kake tantama a wannan maganar? Ranka daɗi, gwanda mu saka mara amfani, saboda idan ya tashi cutarwa sai ya cutar da mara amfani, amma ba Kairat. Kai fa yanzu kake magana cewa Kairat ko mukahu ya san za ta iya. So ya kake nema ka wasa da hankalinta, ka nemi kai discouraging ɗinta akan wannan mission ɗin? Watakila a cikin ransa akwai wacce yake so ya sa mission ɗin, shi yasa. To wannan dai faɗan cikin gida ne, wani tsakanin ku ne ba ruwana. Me yasa baka so a bani wannan mission ɗin? Ko kana da wata are ne? Ba ni da wata. To ban cancanta ba ne? Ke fa na gaya miki cewa kin fi kowa cancanta. Kuma shine zaka ce ban dace ba? Ke fa matsala ta da ke kenan. Me yasa ba za ki tsaya ki fahimta ba? Saboda an rena ni, ana tunanin ba zan iya jura wahala ba. Idan har kuna tsammanin cewa ba zan iya wannan mission din ba, to ku bani dama mana. Kun ga, ni zan tafi. Ku ɗauka cewa a ranku ni ce akan wannan mission din. Kai, kai raɗuwar rigima. Ka san rigimammiya ce sai a hankali. Ranka daɗi, ni na san kai da za ta iya, amma tsoron abin da zai je dawo kawai nake. Kada ka damu, mu je da ita a hakan. Na san a hankali za ta yi, kuma ka san za ta iya. Ba ni da wani buri, ba ni da wani mission, ba ni da wani abu da na sa a gaba. Face na ga faduwar Alhaji Lawal Inuwa a rayuwa. So nake na yi biɗi-biɗi a cikin tabo da mutuncinsa. So nake na yi fata-fata da mutuncinsa kamar yadda ake fata-fata da takarda idan ta an gama amfani da ita. Kamar yadda ya amfani da damar sai hada da takara ya saka na ji kunya a cikin al'umma. So nake wannan mutuncin da ake ganinsa da shi ma ya zamanto ya yi bida-bida a cikin tabo. Sai mutane sun daina ganin kimarsa. Idan aka kirawo sunan Alhaji Lawal Inuwa sai mutane sun ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Me zaka ce mu? Na tsani in saurari uzurinka da kake kokarin tura na inda bai kamata ka tura ni ba. Ba za ki fahimta ba na son a samu sabanin abin da ba kya zato ne. Ka daina ni ne? Ko kuma ka daina kwakwalwata? Kana tunanin zan iya blender ko? Karat, ba za ki fahimta ba. Faruk fa ya wuce duk tunaninki. Na rayu da shi iya tsawon wata 3 kawai, amma na fahimce shi. Wallahi duk inda kika tsaya to shi a nan ya fara. Kadda a ciki shi kake. Domin na lura tun ranar da ka sadaukar da ni akan kuɗi, na gane cewa kana so na. To bara ka jin gaya maka, ko kana so ko ba ka so, wannan aiki sai na yi shi. Karat. Wallahi idan baki shiru ba, idan na ci gaba da dukanki, ce kanki idan kika kalli kanki ba za ki gane kanki ba. Dakata, wannan hakurin da kike bani ƙara tanzara ni kike. Gara ma ki zage ni na gane cewa kin ba gane ta ba. Alhamdulillah.
dan inda a ce ka gane ta wallahi da idan na ci gaba da dukanta sai na sauya mata kamanni fiye da haka. Nasi ce ba? Ki faɗa masa me kika yi min. Maganar shi na je na fitar da ita waje sirrin shi, maganganin shi. Ki ce gulma ki gani. Ka sani cewa ba a yi min irin wannan abin na ƙyale. Ban da make ci, da tuni ƙasa ta daɗe da yin nauyi a kanki. Kana nufin kashe ta za ka yi? Maganar banza ka ci. Wallahi sai ai ka kashe ni. Wallahi ga sun haka bana ma yana yi ka taimaka min dan Allah ka fita ni daga cikin gidan nan.